Jiya barka da warhaka. Wannan image daga garin Agadas kenan, inda ake ci gaba da shirye-shiryen share fage na kokowar gargajiya na wannan shekara wadda za a yi a jihar Agadas, wanda an samu halartar sabkan ministan matasa da wasannin motsa jiki kamar yadda kuke gani, inda ya samu tarbe daga gwamnan jihar Agadas. Lallai ana ci gaba da kimtse-kimtse wanda za a ci gaba da ware wannan gasa ta ƙasa ta wasa kokowar gargajiya wadda za a yi insha Allah a garin Agadas. Ga imaji nan kamar yadda kuke gani daga wasu bangare sassa na filin kokowa, inda aka ci gaba da yin kwaskwarima da yin gyararraki daban-daban domin ƙawata shi da kuma al'amurkan da suka danganci gyare-gyare na shirye-shirye. Lallai wannan rana ta litinin ma ana ci gaba da shirye-shirye wannan rana ta litinin 4 ga watan Disambar 2023 domin shirye-shiryen share fage. Kaɗan dai daga cikin imaji kun gani ma idanunku. Assalamu alaikum.